sallama shi nan ka amma kai Allah ya la'ance ba ma ɗaya ba tsinuwa jiyo kowa ya ganka ka juyo kowa ya ganka kan wanda ya dungure shi da Allah kan wanda ya taba shi daga huskarka kowa ya ganka to ya mai da kayan shi ta yi umar ko raka shi a can sun raka shi ta yi kai a ku kyale su ai dan wa zai taba shi ba mai taba shi ba mai taba shi babawu Ya, kaga watan Ramadan ko na gani. Yo kai ya kai. Ya kai. Eh? ya magana maza ba ya magana maza tuko To wai, abu aka runwa. ya magana maza ba mu jara wannan Wai kai kicha saka shi tai. wai kai da Allah Kai. babawu Sai mun kai sharaba. Kai sharaba bai yiwa. babawu ka abu kai Ba mu sai ba amma mun kai sharaba. Ashe da wanda kake shi na ce kai ba wanda zai buga ofsa dama ba ci abu kai ba Dama su mata ta ne wanda ya zo gidan shi ma ya ce a kyale shi saboda ka san ku bashi ku bashi can da abin da Allah ya sa. dama ai haka yake Yawa. can garin su ba To ka je ya ga can abin da Allah ya sa. A dai fita shi da ungwai. ba wai ya zai wani abu bane ba ka gana nufin ɗan garin su A dai fita shi na da san shi ai dama shi ma ya san ya zo ne kawai dai a matsayin nan da mota haka kawo shi da mota aka kawo shi ina nan aka aje shi muna nan aka aje shi wallahi ina nan motar da aka aje shi ina nan Hada kunshi, idan a ce mace ba ce. ku lalla ku sai kai shi. babawu ka Ba ku shi za a yi ba, amma wallahi mun kai sharaba. wanda ya zo gidan shi abin da ake wani ana ita sai an kawo shi. A'a, kawai ga shi ne wanda mun san namiji ne yake saka a wata. Ka ku bashi ke da abin da Allah ya sa. Duk wannan ba. Allah ya yi mai Ke da abin da Allah ya sa. Allah ya sa ya gane gaskiya ya wuri ba an zo rike ba yana shi da abin da ya Ya sa hannun gidan mu. wanda ya abin